dalilin da ya sa Abdul Ahmad ya sai wa iyalan Aminu Esbono gida. Mawaki Dauda Kahutu Rarara ya ɗauki nauyin karatun 'ya'yan marigayi Aminu Esbono. Bayanin sayan gidan ya fito ne daga bakin shugaban kungiyar daraktocin Kannywood Malam Aminu Saira a lokacin da yake gabatar da jawabi a wajen taron addu'ar bakwai ga marigayi Aminu Esbono da FM suka gudana a majalisar matasa ta taro ne da ke unguwar Gyaɗe-Gyaɗe a cikin garin Kano. An yi taron ne a jiya Litinin da yamma domin yin addu'ar bakwai ga Aminu wanda Allah ya warasuwa a makon jiya. Bayan buɗe taron da addu'a sai Malam Aminu Saira ya jawabi akan mutuwa inda ya nasiha akan jin tsoron Allah. Ya ce ita mutuwa wa'azi ce a gare mu don haka mu yawaita tuba a wajen Allah kuma mu rinka kyautata mu'amalar mu kamar yadda kowa ya yi shaidar Aminu Esbono domin ko taron jana'izarsa ya tabbatar da kyakkyawar alaƙarsa da jama'a to shi a yanzu Allah ya masa rasuwa sai dai mu bi shi da addu'a wannan shine zai tabbatar da soyayyar da muke yi masa don haka muna roƙon Allah ya ji kansa ya kyautata makuncinsa kuma Allah ya rabakata abin da ya bari. Shi ma darakta Falale Dorayi a tasa da sihar cewa yayi abubuwan da suka bayyana a social media bayan rasuwa Aminu Esbono kowa ya san wane ne shi domin abubuwa ne da suka tabbatar da kyawawan ɗabi'unsa. Ya ci gaba da cewa ya kamata mu shiga hankalinmu mu ƙara sanin inda muka saka gaba domin a lokacin da Aminu Esbono ya rasu duniya ta yi ca a kanmu da fata-fai. Fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu wanda aka fi sani da Rarara ya ɗauki nauyin karatun 'ya'yan marigayi Aminu Esbono. Aminu Esbono ya rasu ranar 20 ga watan 11 na shekarar 2023 da yammacin ranar Litinin wanda aka yi jana'izarsa a ranar Talata 21 ga watan 11 na shekarar 2023. Ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan nasa ya biyo bayan siyan gidan da producer Abdul Ahmad mai kwashewa ya yi wa iyalan Aminu Esbono din wanda bayan addu'ar sadaka uku aka bincika aka gano cewa Aminu Esbono a gidan haya yake zaune wanda nan da nan Abdul Ahmad mai kwashewa yasa aka nemo masa gida kusa da gidansu Aminu Esbono. Fatan Allah ya saka masa da maficin alkhairi Rarara da Abdul Ahmad bisa namijin kokarin da suka yi.